akwai wani gari wanda yake nesa da yammacin Afirka. A cikin wannan gari akwai wasu manya-manyan dazuka, sannan akwai duwatsu a cikin wannan gari. Wannan gari ana cewa akwai wani dodo wanda yake fitowa yake yawo. Tafiya kwata-kwata da daddare saboda tsoron wannan dodo. Duk wanda ya yi tafiya a cikin wannan garin da daddare to tabbas ba zai dawo da rai ba. Akwai wani saurayi wanda ake kira da baƙo. Baƙo ya yi alkawarin cewa tabbas sai ya gane wa idanunsa zahirin cewa da gaske ne akwai wannan dodo ko kuma babu. Wannan saurayi baƙo shi dai gashi nan jarumi ne, mutane suna ta mamaki kan cewa to taya zai iya shiga, bacin an san cewa shi dai ba jarumi bane a cikin gari, to taya baƙo zai iya shiga cikin daji da daddare har ya je ya gano da akwai dodo, bacin kuma an yarda da sai ya fara jin tamkar motsi a bayansa, ya ringa jin kadawar iska tana binsa. Can sai ya hango wata inuwa, yana ƙarasawa sai ya ga wannan dodon mai tsayi yana kallonsa da idanunsa masu ƙyalli. Dodon nan ya kalli baƙo, ya mai magana mai ƙarfi ya ce, me ya kawo ka nan gurin da daddare? Baƙo ya ce, na zo ne in tabbatar cewa ko akwai ka ko kuma dama babu kai. Mutane suna ta cewa akwai wani dodo, akwai wani dodo, shine na zo domin in tabbatar. Dodon nan ya ji haka ya yi dariya mai ban tsoro, sannan ya ce wa baƙo, tun fil azal ni ne mai tsaron wannan jeji, saboda haka duk wanda ya shiga ba tare da izini ba baya taɓa fita da rai. Don saurayinka mai suna baƙo da ya ji haka ya san cewa babu wanda ya sai fitar da shi daga wannan tsiri sai dai Allah. Kawai ya ringa jan dodo da labari har ya jawo dodo wajen wata hanya siririya mafi sauri da za ta isa da mutum cikin gari. Kawai ya ruga da gudu har ya tsira. Yana zuwa ya je ya faɗa wa mutanen gari tabbas akwai dodo kuma ya gan shi da idansa. Shi ma ɗin da ƙyar ya samu ya sha, ya yi mai wayo ne. Sannan mutanen gari suka ce to tilla haka ne dole za a yi abin da za a yi saboda mutane su daina bi, tilla shi dai wannan dodo gadin daji yake, kuma tun fil azal mutane suka sa shi gadi, saboda haka ba yanda za a yi a sa shi ya daina wannan gadi, sai dai kawai a rufe wannan hanya. Mutanen gari suka yi 'yan dabarunsu aka samu aka rufe wannan hanya. Tun daga wannan ranar ba a sake bin wannan hanyar ba. Shi ma dodo haka ya ci gaba da gadin wannan gari, haka kowa yake rayuwarsa har aka duk yaron da ya fara tasowa ya fara wayo sai a sanar da shi cewa tabbas wannan gari akwai wannan jejin ba a taba shiga kuma ba a bi ta wannan hanya.